wannan barkan da zai iya ɗaukuwa a kuna da na ɗauka babu talati da ba tare da jin daɗin wannan amma ga wasu barkan amma bari ku yi kuwa ku yi ɗan iskan yau dole babu talati da wani iya fari wannan ce yau babu talatu sai ta zuba mun kosai da yawa wallahi kosai da yawa kan babu talatu sai ta zuba mun wannan ce Baya. Uban wa baka icen nan? Nan tsere ice na ne fa. Icen ka? Ice na ne ba ran tsere ne. Icen ka baka ce? Ice na ne. Oh, na ji icen ka ne. Kawo takardun su da particular da drafin license. Ice ma dan masifa a ce sai an kawo takardu. Wani irin masifa ce wannan? Aina, to wannan icen mama bose ne. Ran kai daɗe wannan abun yana yawa ba. Da aka san ma'aikaci ba ran kai daɗe ba da ka je duguri ba. Duguri aka san ma'aikaci ba kar ka zo ka dinga cin zarafin mu ba a nan ba. Faɗa min maganan banza. Halba na ake yin yaƙi. Wannan icen mama bose. Maman bose. Wannan a kama mun mamusu. Wallahi kamun musu. Ba ran kai daɗe. Na kama ka. Dan dai kamun ba wahala ran kai daɗe. Dan dai kamun ba wahala ran kai daɗe. Tunda ka faɗa haka da ni beli ka. Ni beli na ka. Ba za ka beli ba ka sha ƙwarya.